Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani ga wani a littafin nan Ajaibi na biyu, fassara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfadi. Mun tsaya inda Maliku Saifi ya tambayi Sabbaju labarin shiryarsa da shi da mutanansa zuwa tafarki madaidaici. Ya ga masa cewa kafin su musulunta saniya suke bautawa, kuma al'adarsu ita ce su tare ayarin fatake su musu fashi. Irin wannan al'ada tasu wata rana suka tare wani ayarin fatake, tare da su akwai wata mace mai kyawu da kwarjini, ta sa wata riga da aka yi mata ado da sarƙoƙi na jin dinari. Yace a wannan lokaci sai ne niyyar kashe ta. Ta ga haka sai ta saba kalamai masu daɗi tana cewa, kada ka kashe ni mai rauni ce, ina cikin amanarka, ka ji tausayina, ka kyale ni. Da yake ubangiji yayin nufin zartar da wani hukunci nasa, yace sai kawai na ji zuciyata na son ta taimaki wannan mata, sai na fasa kashe ta, na tambaye ta sunanta. Ta shaida min cewa sunanta Husnul Hamira. Dan muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu zamu ci gaba. Sai na ce da ita, to kina cikin amanata, kina cikin mutunci na, ba zan kashe ki ba. Nan dai muka tafi tare da ita da mutane na, muka koma zuwa gidana. Nasa aka kawo mata abinci ta ci ta sha ta huta ta natsu ta komo cikin hayyacinta sosai. Ni kuma na wanzan na dubanta, wanda a sakamakon haka har begenta wanzan min a cikin zuciyata, na jin na kaunarta mutuka. Sai na gabata zuwa gaba gare ta nace da ita, ya Husnul Hamira, idan kina so ki tabbata cikin amanata, to yanzu ki yarda na aure ki, ki zamo mata a gare ni kuma na zama miji gare ki. Jin wannan kalami nawa, sai Husnul Hamira ta amsa min da cewa, ta yaya ko wannan lamari zai kasance? Ai san wannan ba zai yi ba, domin ku ni musulma ce, ubangiji makadaici ne ke bautawa, kai ku kafiri ne, saniya ka rika bar bauta gare ka. Kai sani cewa ni addini na bai halatta mace ta auri wanda ba musulmi ba. Ta kara da cewa ai sam ba zai wani aure ka ba, kuma da za ku gane sai ku hannu ga barin bauta abinda ba zai amfane ku ba. Domin ku saniya da kuke bautawa, ita ma abu halitta ce, dabba ce kamar sauran dabbobi, ubangiji shine ya halicce ta ita ma. Jin wannan kalami na ta sai bata mare matuka. A wannan lokaci ne nufin kashe ta, sai na tuna kuma ne mata alƙawari tana cikin amana ta, sai na fasa. Sai kuma wata shawara ta kudura a zuciyata cewa na azabtar da ita bisa wannan kalami da ta yi. Nan fa sai na riki bulala ta jelar raƙumi, na rika dukanta da ita har sai da ta suma. Sannan na saurara, na tsaya ina jira ta farko daga sumanta, na ci gaba da dukanta. Sabbaju ya ci gaba da cewa, can zuwa wani lokaci Husnul Hamira ta farko daga sumanta, ne nufin zan ci gaba da dukanta, sai naga ta daga hannuwanta bibi sama. Gana haka sai na fasa dukanta, na saurara ina kallanta. Sai ta saba addu'a kamar yadda ta gaya min daga bayan na musulunta. Cikin wannan addu'a ta sai ta ce, ya ubangiji, kai ne masani bisa ga dukkan lamari, babu wani lamari da yake koyuwa gare ka, domin kai ne masanin zahiri kuma masanin batini. Ya ubangiji, kana ganin halin da nake ciki. Ubangiji, wannan bala'i da nake ciki a yanzu, idan daga gare ka ne, jarraba ta kake da shi, to ina roƙonka da ka ƙara tsananta shi gare ni, zan zamo mai haƙuri da juriya, na ci gaba da kasancewa cikin biyayya gare ka, domin ku ni baiwa ce gare ka a jarraba. Ya ubangiji, idan kuma wannan bala'i ya kasance ba daga gare ka bane, kawai dai zalunci ne wannan bawa naka yake azabtar da ni, to ya ubangiji, ina mai roƙonka da ka ije min wannan bala'i da gaggawa, kuma ka shiri wannan bawa naka da yake azabtar da ni, na zamo ni ce sanadin shiryarsa zuwa tafarki madaidaici, wanda shine bautarka ya ubangiji, wanda tsarkin zatinka ya tabbata, ka kuma kadaita ya tabbata, babu waninka. Sabbaju ya ci gaba da cewa, ai Husnul Hamira bata cika wannan addu'a ta ba a wannan lokaci. Nan take sai naji kasala ta riske ni, jikina ya mutu. Naji tamkar wani dutse mai nauyi ne ya danne ni, ya zama bana iya motsa wata gaba dake jikina. Nan take na faɗi barci kwashi ne. Cikin wannan barci nawa sai nayi mafarki na ga wani dattijo ma'abocin kwaljinin fuska da kamala, ma'abocin yawan gashin gemu fari, yana sanye da fararen tufafi. hannunsa kuma yana rike da wata majajjawa ta wuta ya nufo ni gadan-gadan.
dan haka sai hankali na ya mutukar tashi. Ko da zuwan dattijan nan dabdani sai naji ya ambaci sunana yace ya Sabbaju, kai sani cewa muddin rayuwarka ka wanzu cikin zalunci da cuta al'umma. To yanzu wannan mata da ka zalunta ta yi addu'a zuwa ga Ubangiji kuma ya amsa mata, kuma ta roƙa maka shiriya cikin addu'arta, kuma duk Ubangiji ya amsa. Saboda haka Ubangiji yayi nufin zuwa na gare ka, ina mai kira gare ka ka tuba zuwa ga Ubangiji, ka komo zuwa addinin musulunci. In kuma ba haka ba, to yanzu zan halaka ka da wannan majajjawa da take hannuna. Yanzu me kace cikin imani? Nan sai na tambaye shi cewa ya zan yi na musulunta. Ya ambata min kalmar shahada, na maimaita na musulunta da gaskiya, na kuma tambaye shi waye shi. Ya bayyana min cewa shine shehinka Annabi Halliru alayhi salam. Ba haka kuma ya shaida min cewa akwai wani sarki wanda ya zama mujaddidi ne cikin addinin imani, ana kiransa Malikus Saif dan Zizanin At-Tabi'i Al-Hamiri, shine shugabanka, kuma yanzu ma yana nan wannan wadin naku da rundunarsa ya sauka. Saboda haka maza gobe da kai da mutananka ku tafi zuwa gare shi, ku je ku jaddada imanin ku gaban sa, sannan kuma ka aurar da yarka Sabihatu gare shi, kuma ku zama masu biyayya gare shi. Ba haka kuma ka shaida masa cewa Husnul Hamira ta hada nasaba da shi, domin tana daga zuriya kakansa Al-Hamiri, shi yasa aka ambata sunanta ya kare da nasabar ta Hamira a ƙarshe. Wassalam. Sabaji ya kare da cewa shugabana, kaji wannan shine cikakken labarin sababin zuwan mu gare ka, kuma mu yanzu mun miko kanmu gaba ɗaya zuwa gare ka, zamu wanzo cikin da'aka da biyayyarka. Maliku sai ya mamaki, ya kuma yi matukar farin ciki da jin wannan labari na Sabaji. Ya ce, kai ma da wannan shirya ta ku zuwa addinin tsira lale da ku. Sabaji ya ce, ya shugabana, ni yanzu ina so ya zamto na kammala isar da duk wani sako da shehin kai bani. Saboda haka yanzu ina so ka biya sadaki na aurar da ƴata Sabihatu gare ka, kamar yadda shehin kai ya umarce ni. Maliku sai fa nan take kawo dinare 10,000 ya bayo Sabaji a matsayin sadaki. A wannan lokaci aka daura auren Maliku Saifi da Sabihatu ba tare ma da ya nemi ya ganta ba. Daga nan sai runduna ta tashi ta matsa zuwa cikin birni. Bayan sun isa cikin birnin, Sabbaju yasa aka zo da Husnul Hamira gaban Maliku Saifi. Ta caba ado tana cikin kyautayin Sabbaju. Sabbaju ya dubi Maliku Saifi ya ce, ya shugabana, ga ƴar uwar taka Husnul Hamira din wadda ta zamo ta farkin shirye mu. Maliku Saifi ya dube ta ya ce, ya ƴar uwata, ke kuma daga ina kike har wannan lamari ya gudana gare ki haka? Ta amsa masa da cewa, ya dan uwana, ni na taho ne daga can tsohon birnin Yemen, kuma na taho ne da nufin zuwa wajenka na biyo ayarin fatake, har kuma wannan lamari ya gudana gare ni. Nan dai ta sanar da Maliku Saifu cikakken labarinta. Bayan ta gama bashi labarin, sai Maliku Saifu ya ce da Husnul Hamira, ya ƴar uwata, kin sani dai cewa Sabbaji din nan zuciyarsa ta riga tara ta zuwa bayyanki, inda har ya ambata miki ya nemi aurenki a baya. Kika ki amincewa, domin a wancan lokacin shi ba musulmi bane, kuma yanzu gashi ta sanadinki Ubangiji ya shirye shi ya musulunta. To yanzu me ra'ayinki game da wannan lamari, domin ku ni yanzu ina nufin na aurar da ke gare shi bisa amincewarki. Husnul Hamira ta amsa masa da cewa, ya dan uwana, ba wai ina kin Sabbaji bane, a'a, ni dai ina nufin kawai na zauna tare da kai ne, na tsarkake zuciyata na dukufa zuwa bautar Ubangiji na. Amma ni ba na bukatar yin wannan aure a yanzu. Jin wannan kalami nata, sai Maliku Saifi ya ce, to shikenan ya ƴar uwata, wannan babu laifi, domin ku nima ba na nufin aurar da ke sai bisa amincewarki. Ya dubi Sabbaji ya ce, ya Sabbaju, ka ji abin da ƴar uwata ta ce? Saboda haka yanzu ina nufi gare ka ka nutsar da zuciyarka, kai hakuri bisa ga wannan buri naka. Sabbaji ya ce, ya shugabana, kai sani cewa kai yanzu ka zama shugaba gare ni na miƙo kaina bawa gare ka. Kaga ko ai ba zai yi wani aure ƴar uwarka ba kana shugabana. Dama ni tuni na hakura da neman aurenta, domin ku ta riga ta zama shugaba gare ni ita ma. Maliku Saifu ya farin ciki da jin wannan kalami nasa, yace da shi, ya Sabbaju, hakika yanzu na ƙara gazgatawa cewa ka zama masoyi gare ni, masoyi na hakika. Madalla da wannan rangwame da kyautayi naka gare ni. Bayan da dare jama'a duk kowa ya tafi zuwa wurin baccin sa,
Malikul Saifu ya shiga zuwa ɗakin da aka ware masa. A wannan lokaci kuma Sabbaju ya sa aka gabatar masa da amaryarsa, wato Sabihatu gare shi. Malikul Saifu ya duba zuwa ga amaryarsa Sabihatu, ya ganta kyakkyawa ce ainin ma'abociya kwarjinin fuska da daidaito da cikin zati. Nan take begenta ya wanzu a cikin zuciyarsa, ya kayatu da ganinta matuƙa. Ya tsaya kawai yana dubanta da duba irin na ma'abota nazari. Ya duba zuwa fuskar ta, ya ganta ma'abociya haske da daidaito, mai yawan gashin kai da gira, da idanuwa kyawawa, ga hancinta tawili ma'abocin daidaito, ga kafafunta sun yi kyandiri da daidaito. Malikul Saifu da ya kayatu matuƙa daga nan Sabihatu ya tasbihi ga Ubangiji da ya suranta ta da wannan kikkiawar sura. Nan dai haka Malikul Saifu da amaryarsa Sabihatu suka wanzu cikin farin ciki tsawon wannan dare. Bayan kwanaki 7 da yin haka sai Malikul Saifu ya umarni da ai shiri su hau su ci gaba zuwa niyyarsu. Anan sadaukai suka yi shiri aka hau suna sauraron umarni. Sai a wannan lokaci Malikul Saifu ya kiran Sabbaju, ya gabata zuwa gaba gare shi, ce ya Sabbaju, ina nufin zan barka a wannan birni kai da mutananka, ku zauna ku kiyaye min matata Sabihatu da ƴar uwata Husnul Hamira har na je na isar da burina na dawo. Sabbaju ya ce ya shugabana, naji nabi ina cikin da'aka. Haka wannan lamari ya gudana. Malikul Saifu ya ja rundunarsa suka ci gaba da tafiya. Bayan sun shafe wasu kwanaki suna tafiya sai suka iso wani waje, suka iske rumfuna na tanti an kakkafa su bila adadin. Ko daga nan haka sai suka fahimci cewa lalle Uwaisul Qahafu ne ya gano wani abu, ya goga zoban nan, sai waɗannan rumfuna suka wanzu. Da zuwan su kuwa sai suka iske Uwaisul Qahafu da boka sai Sakana zaune suna sauraron karasowar su. Ko daga nan karasowar tasu sai suka gabato zuwa gaban Malikul Saifu suka gaisuwa, ya amsa musu, ya tambaye su ya me yake faruwa. Uwaisul Qahafu ya amsa masa da cewa, ya shugabana kai sani cewa nan gaba kaɗan na gano wata runduna wadda yawan adadinta ba zai kididdigu ba, domin ko duk da yawan rundunan nan tamu, wannan runduna da na hango ta zarta tamu a yawa nesa ba kusa ba. Suna nan gaba kaɗan sun kafa sansanin su anan. Ya ci gaba da cewa ganin wannan runduna sai na labarta aboka sai Sakana domin ya bincika mana ya gani, ya kuma binciko ya zo da bayani kamar yadda yanzu zai sake maimaita shi a gabanka. Jin wannan magana ta Uwaisul Qahafu sai Malikul Saifu ya duba zuwa ga boka sai Sakana da nufin ya labarta masa sakamakon bincikensa. Da bokan ya fahimci haka sai ya duka gaba gare shi ya ce ya shugabana, kai sani cewa yawon za a cikin nazari na gani cewa ita dai wannan runduna ta wani babban sarki ne daga sarakunan shiyar Sudan, wanda ake kiransa da suna Sarki Hiyaju, kuma ya kasance sadauki ne mai tumbe, ma'abocin tsananin ƙarfin dantse da taurin kai, wanda shi wannan ɗanasa ana kiransa da suna Saba'u, shi ma ya kasance ma'abocin tumbe da taurin kai, baya saurarawa wajen yaƙi ko gajiyawa ko mai tsanani. Bai gushe ya ci gaba da cewa kuma shi wannan Sarki Hiyaju din nan ya kasance sarki ne mai girman sha'ani da yalwar mulki, wanda kwatankwacin yalwa da ƙarfin mulkinsa ya kai daidai da na sarkin daular Habasha Sarki Saifu Ra'adu, wanda muka fito da aniyar yakin sa, wanda a sakamakon daidaituwar darajar su suka zama abokan juna da shi da Sarki Saifu Ra'adu. To a lokacin da labarin fitowar mu isa ga Sarki Saifu Ra'adu, sai ya rubuta abokinsa Sarki Hiyaju takarda, ya bashi labarin zuwan mu yankin sa, ya nemi da ya taimaka masa ya yake ka, domin bokayensa sun sanar da shi cewa ta nan shi yasa zamu biyo. Sai Sakana bai gushe ba ya ƙara da cewa, ya shugabana kaji wannan shine sababin ganin wannan runduna ta Sarki Hiyaju da yayo hawa da nufin zai tare mu ya yake mu, kamar yadda abokinsa Sarki Saifu Ra'adu ya rubuto masa ya nemi taimakon sa. A wannan lokaci Malikul Saifu ya kira Malam Ihmi Mutallib, ya umarce shi da ya rubuta takarda zuwa ga Sarki Hiyaju, ya shaida masa cewa yana mai kira gare shi da jama'arsa zuwa addinin tsira, wanda shine bautar Ubangiji makadaici, kuma yana mai hani gare su ga barin bautar wuta da taurari. Idan sun karɓi wannan magana tasa to aminci zai wanzu a tsakaninsu, idan ba su karɓa ba to yaƙi zai kulla tsakaninsu. Nan take Malam Ihmi ya rubuta wannan takarda kamar yadda ya umarce shi. Aka kira Najahu
aka bashi wannan takarda ya tafi da nufin kaiwa sarki Hiyaji cikin hanzari. Da zuwan Najahu sansanin ya wuce zuwa inda sarki Hiyaji yake, ya sadda sakon shugabansa gare shi. Sarki Hiyaju ya karɓi wannan takarda ya karanta bayanan nasi, duk jama'arsa suna sauraro, suka ji duk sakon Maliku sai ba gare su. Bayan da sarki Hiyaji ya gama karanta wannan takarda, sai ran sai mutaka ɓaci bisa ga waɗannan kalamai na Maliku Saifi. Ya shiru yana tunani a cikin zuciyarsa, yana rayawa yana cewa haƙiƙa wajen yaƙi ba na shakkar rundunata, domin nan duniya ba na tunanin akwai wani sarki da zai rinjaye rundunata wurin yaƙi. To amma fa shi wannan sarkin da ya aiko min da wannan takardar, naji an ce yana da girman sha'ani, yana da yawan mataimaka na daga manyan bokaye. Saboda haka yanzu abin da ya kamata ne shine na nemi mu yaƙi tsakanin ni da shi kawai, ba sai mun zubar da jinin jama'an mu ba. Bayan da ya gama kullu wannan shawara zuciyarsa, sai ya duba zuwa ɗaya daga cikin sadaukansa wanda ake kiransa da suna Musabiqul Layari. Shi wannan sadauki ya kasance ma'abocin yawan hikimomi da yaudara da makirci da iya satan labari, wanda saboda kwarewarsa bisa ga waɗannan ɗabi'u nasa ya zamo ɗaya daga cikin manyan yardaddun sarki Hiyaju. Ya zamo ɗan rahoto a rundunar duk wani abu da ake tsoro a sato, ko sarki ko wani labari, kai ko ma menene shi, to shi ake turawa ya aiwatar da wannan aiki. Haka na duk wani lamari da ya cuɗe wa sarki Hiyaju shi yake warware shi. A wannan lokaci sarki yawa Musabiqul Layari magana da wani harshe wanda Najahu dan aikin Maliku Saifi baya fahimta abin da suke faɗi. Sarkin yace, ya Musabiqul Layari, yanzu me kake ganin ya dace? Ma'ana wanda martani kake ganin ya dace mu maiwa da wannan sarkin da ya aika mana da wannan takarda? Domin yanzu ina nufin aika masa cewa a gobe ya fito mu yaki ni da shi ba tare da mun zubar da jinin mazajen mu ba. Ko koya ka gani? Musabiqul Layari ya amsa masa da cewa ran sarki ya dade. Tunda abin ya zama haka, ka bari ba ma sai ka fita kai yaki ba. Yau da daddare ni zan tafi har can sansanin su. Zan san duk dabarar da zan yi in sato maka shi wannan sarki Maliku Saifi din, na kawo maka shi har nan ka kashe shi. Ya kara da cewa za abinda zaka yi, ka aika a gaya masa cewa kaga takardarsa kuma ka ji duk abubuwan da yace. To amma kana buƙatar jinkirta maka daga nan zuwa kwana 7, zaka aika masa da amsa cewa ka yarda da abin da yace ko kuma baka yarda ba. Sarki Hiyaju bai musa ba bisa ga wannan shawara, ya amince da ita, domin baya shakka ko kwanto cikin duk wani lamari da Musabiqul Layari ya ambata zai aikata. Duk wannan tattaunawa da suka yi dan aike Najahu bai fahimci abin da suke faɗa ba, sai ya dauka kawai dai wata shawara suke yi. A wannan lokaci sai sarki Hiyaju ya dubi Najahu ya ce da shi, ya kai wannan dan aike, yanzu ina nufi gare ka da ka koma zuwa ga shugabanka ka shaida masa cewa ka isar da sakonsa gare ni, kuma na ga duk abin da yace, amma ya hakuri ya saurare ni zuwa kwanaki 7, zan aika masa da amsar wannan takarda ta sa. Najahu ya tashi ya kamo hanya ya komo zuwa sansanin Maliku Saifi. Da zuwan sa sansanin ya isar da sakon sarki ya ji ga Maliku Saifi. Da ya ji wannan sako sai ya ce, to shikenan zan jinkirta masa kamar yadda ya bukata, domin bamu sani ba ko za su yi shawara ne su musulunta. Idan ku ya zama ba haka bane, to babu makawa sai mun yake su. Haka dai suka ci gaba da shawarwari har zuwa dare. Sannan Maliku Saifi ya tashi ya shiga tantansa, jama'a duk kowa ya tafi zuwa tantansa. Can kuma a sansanin sarki Hiyaji a wannan daren sai Musabiqul Layari ya shiri ya fito daga tantansa ya kama hanya ya taso sansanin Maliku Saifi. Da zuwansa sai masu gadi suka tare shi, suka tambaye shi menene dalilin zuwansa. Sai shaida musu cewa wajen shugabansu Maliku Saifi ya zo ya jaddada imaninsa gare shi. Jin haka nan da nan sai suka yi masa iso, aka kai shi gaban Maliku Saifi ya faɗi ya gaisuwa ya ce, ashhadu an la ilaha illallah. Jin haka sai Maliku Saifi ya dube shi ya tambaye shi ce, kai kuma waye kai, me sababin musuluncinka? Ya amsa masa da cewa, shugabana ni sunana Musabiqul Layari, kuma na zama ɗaya daga cikin sadaukan sarki Hiyaju yardaddinsa. Tun wani zamani mai tsawo da ya wuce na samu labarin musulunci na musulunta, na kuma boye musulunci na ban bayyana shi ba saboda gudun kada sarki ya sani ya sa halaka ni. To a lokacin da labarin zuwan ka ya isa gare mu,
sai na zamo mai burin na zamo tare da kai cikin rundunarka. Na kudirce a zuciyata cewa zan yi dabara da taho wurinka ba tare da sanin sarki Hiyaji ba. Bai gushe bai ci gaba da cewa ina cikin wannan aniyatawa sai kawai kuma naga takaddarka ta iso gare mu, kuma bisa ga dukkan alamu bisa ga yadda sarki Hiyaji naga ya karrama wannan takarda taka, shi ma yana da ra'ayin musulunta, wanda hakan yasa ya buƙaci ka bashi kwanaki 7 saki tunani tukuna. To amma duk da fahimta hakan da nayi sai na kasa daurewa na jinkirta har zuwa kwanaki 7 nan da sarki ne ma, domin ni tun na matsu da na kasance tare da kai, shine sai na biyo duhun dare na taho, kuma yanzu gashi bukata ta biya, nazo gabanka na jaddada imani na. Maliku sai ya farin ciki da wannan labari na Masabiqul Layyari, ya lale da shi. Haka dai Masabiqul Layyari ya tsawaita masa zance har sai da dare ya raba tsaka, sannan ya ce ya shugabana, yanzu tunda na san kana bukatar kai bacci, bari ni na koma daga waje wurin masu gadi na baka ka sake. Nan take Masabiqul Layyari ya fito daga cikin tantin, ya fito waje ya iske masu gadi suna hura wuta sun kewaye ta, yazo shi ma ya shiga cikin su ya zauna yana yaudarar su da wasu labarai. Yana cikin wannan labari sai fake numfashin su ya jefa wani ice a cikin wutar da suke jin dibi gabanta. Jefa wannan ice ke da wuya, cikin dabara sai Masabiqul Layyari ya shafa wani mai a hancinsa. Juma'a kaɗan icen ne ya fara cin wuta, itacen banju ne sai fara hayaki, banju yana tashi sama. Cikin kankanin lokaci hayakin banju ya karade ko ina da ina cikin wannan sansani. Jama'a da suka wanzu cikin maye suka yi ta share bacci. Da dai Masabiqul Layyari ya ga duk banju ya kama su, sai dariya ya tashi shiga cikin tantin Maliku Saifi, ya tarar da shi kwance, banju ya kama shi yana ta share barci. Masabiqul Layyari ya kinkibi Maliku Saifi ya saba shi a kafada, ya fito da shi ya kama hanya koma zuwa sansanin sarki Hiyaji. Masabiqul Layyari bai dade yana tafiya ba, Maliku Saifi yana kafadarsa sai kai wani abu ya sure shi ya sama da shi. Kafin ya ankara sai jiye kawai ana tafiya da shi bisa iska a sararin samaniya. Jin haka sai ya fahimci cewa aljani ne yake dauke da shi. Sai ya ce waye wannan wanda yake dauke da ni? Wannan dalili ne kuma yasa kake dauke da ni, kuma ina zaka da ni? Dan sai Jan amsa masa da cewa kai sani cewa ni ne Za'za'u, ni nake dauke da kai, kuma ni na kasance babban hadimi ga Boka Ramsisi. Bai gushe bai kara da cewa kai sani cewa shugabana Boka Ramsisi ya kasance maki ne ga shi wannan sarki Maliku Saifi din wanda kake dauke da shi a kafadarka. A sakamakon wannan kiyaya ta sa gare shi sai ya kira ni ya umarce ni da nazo nan sansanin sa na dauko masa shi, sai na bayyana masa cewa ba ni da iko bisa aikata haka, domin ko daga rundunarsa akwai manya daga sarakunan aljanu da bokaye da suke kiyaye shi. Don wannan amsa ta ba sai shugabana ya matukar bakin ciki ya sallame ni na tafi na bashi cikin wannan hali. Bayan wasu ƴan kwanaki sai yau shugabana Boka Ramsisi ya sake kira na, da nazo sai ya bayyana min cewa maza yanzu ne sauri nazo, ga wani can ya gani a cikin bokancin sa ya sato Maliku Saifi ya rabo shi da sansanin sa. Nazo na dauko masa su. To shine fa yanzu na taho cikin gaggawa kuma na iske ka kana dauke da shi. Shine na dauko ku yanzu zan gabatar da ku yanzu zuwa ga shugabana. Nan zamu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi Ajaibi na 2, Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfadi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai ga maki muku sallama, ku huta lafiya.